sani sani sarauniya, duk ya komai wuya bai yanki ba zan bar shi ba. Fadima ya Fadima, sani sani sarauniya, duk ya komai wuya bai yanki ba zan bar shi ba. Bismillah Allah Rabbana, sarki kai mani izini, don matsayin sayyidul wara Allah kai mani lamuni. Baiwa basira fikira dukkanin su kara da damini, a fagen yaban na Fadima ni ma da dama da ni. Ya Rabbana kai ke mini dillalali kara kula da ni, na faɗa komai wuya begen da ban fara shi ba. Salatin da ba mai rin shi kara yi wa majingina, masoyin kamar kyawun sufa shi za ka yi wa jinjina. Sa'alinsa gaba daya da mata biyar duka nashina, sahabu gaba daya na rike su ba zan sha kwana. Auliyau na da jinjina, shirfa uku ne ko fana, duk ya komai wuya na faɗa ba zan bar santa ba. Fadima ya Fadima, sani sani sarauniya, duk ya komai wuya bai yanki ba zan bar shi ba. Wani bincike ke shi ana tijjani kai ne gaba, barhama gangam na rike ka begen ka ban fara shi ba. Maula shehu abul fatai ni wadai ni kai ne uba, sai dai shiru sai dai kurum alku sauyi mai martaba. Mayar aminu mujarraba shehu ɗairo babban uba, da malam faruku abin yi ba zan mance shi ba. Assalamu alaiki sharifiya umar shirafa masumiya, assalamu alaiki waliya na rafa da madinariya, assalamu alaiki makiya madaniya mashahuriya. Aminci aminci Fadima zara karki bar na shawiya, ki bare ni yin aikin riya kare sharrin makiya. Na mutane na sallama ki kula ni ya mai martaba. Fadima ya Fadima, sani sani sarauniya, duk ya komai wuya bai yanki ba zan bar shi ba. Aminci gare kya bari yabuwa mun cajiyar Allah gwana, halarci da biyar zara ne kawai ci yana miki jinjina. Yana na mu dai mun sani babu wacce ta yake gwana, asalin isa wa ya ja da ke a taba ki yanzu a raunana. Yana na yarda da ni yana dan yi sarki ya maulatina, dan yi sara san dausayi na Fadima yarda in yi ta ci gaba. Fadima ya Fadima, sani sani sarauniya, duk ya komai wuya bai yanki ba zan bar shi ba. Fadima ya Fadima, sani sani sarauniya, duk ya komai wuya bai yanki ba zan bar shi ba. Yana rage da kin sani ki wani jin sun yada ni, har wasu ma sun zagaye suna so su dan cutar da ni. Kai ke tsari da abun tsari ki tsare ni sharrin zamani, cikin sha'iran al-Mustafa na da Fadima kula da ni. Da fahimci na rike mini kin bani kara kula mini, in kika mun haka Fadima a duk wai ba sa iya karni ba. Na Fadima ke dai kike koyi lahuma na yi da ke ta kike sawa a yi kuma babu mai iya tsallake. Annabin mu na jirgi da ke yana fari da isar kike, kara alkiyama danki ne na gane komai ke kike.
da na ganki na wartsake da zaran a ce na ganki yau na Fadima to na yi gaba. Fadima ya Fadima sanni sanni sarauniya duk ya komai wuya begen ki ba zan bar shi ba. Ya Fadima ni yaban ki ba zan bar shi ba. Ko za ka na rataye a harbe ni ban fara shi ba. Duk imtihan na cikin yabo ba zan dubu yarsa ba. Kabar sha'iran ki su dakata ni ba za na bar begen ki ba. Ya Fadima ke ce uwa ya ja gaba. Ya Fadima babbar uwa ni yaban ki ba zan bar shi ba. Wallahi na da gaske ne masoyin ki ne ni kin sani. Ko a sani kuma kara so ya Fadima ke da sani. Ki so ni kin raki kai ni a komai ki mini lamuni. Ina son ki yana na Fadima wallahi na da yin cini. Ummul Hasan da ni domin Imam Husaini ne. Na Fadima ke dai kike sani ya mai martaba. Fadima ya Fadima sanni sarauniya duk ya komai wuya begen ki ba zan bar shi ba. Dan malanan zan dakata cikin baitukan bugurin shiya. Na Fadima amsa mini na zo ina miki magiya. Abu ne na Annabi Fadima na zo ki garan tarbiya. In sha ruwa can dai nake da ka zo ka zarce zawiya. Fadima ina da godiya lamin kikin mun jinjiya. Sai di Suleiman na Fadima Allah ya karo tarkiya. Fadima ya Fadima sanni sarauniya duk ya komai wuya begen ki ba zan bar shi ba. Fadima ya Fadima sanni sarauniya duk ya komai wuya begen ki ba zan bar shi ba. Assalamu alaikum masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun saurari kasida daga bakin Abdul Samad Malam Abdul Razzaq da aka sani da Abba na Annabi. Insha ruwa da neman karin bayani sai a kira mu akan lambar waya 0949-60-19 ko 90-00-36-95. Allah ya kara kusanci, Allah ya kara mana soyayyar na Fadima alaihi salatu wasalam. Masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, labbaikum.